isar da sako babban hakimin nan ba ni hikimar waka yan wake baba. Ya majinginar gajiyayyu shehu ka wuce magana sannu baba. Ka ƙara nan kasirar ka ga annabin kaɗin nan Muhammadin Rasulallah mai jikar sufan nan. Adan adama aiki mai kyan tafiyan nan ka sa sabi da sharifa ban rage ba. Ya majinginar gajiyayyu shehu ka wuce magana sannu baba. Ya wakilu ya kafi bani kariyan nan da kaiwa annabin kayayin hijiran nan ka so ka ne idan makiya yan hasadan nan ka bani garkuwa ta tsayawa ba gudu ba. Ya majinginar gajiyayyu shehu ka wuce magana sannu baba. Rana gaida Ahmad Tijjani shugaban nan na auliya uwaki ɗaya masanan kaɗin nan majingina wajen boyewa abin kiran nan zaman ka lafiya taskawa tun ayan ba. Ya majinginar gajiyayyu shehu ka wuce magana sannu baba. Suka cikin da ke busawa da sacewa saraki lafiya takawa mai rigawa sani da sannuwar ka yake samun sanarwa ka saitar ka ta kai haka ko ban faɗi ba. Ya majinginar gajiyayyu shehu ka wuce magana sannu baba. A nusti zan bayani kan gadon halittu barhama wanda daga zuwa nayi aka wadatu tun ba shiru da motsi da zubo ya kasantu uba mai uba mar da uban baka bari ba. Ya majinginar gajiyayyu shehu ka wuce magana sannu baba. Sarautar ka daga ta ne aka bai sarakai zuwa shewa an gaja ebo kuma ana kai a soka wuta ya hasken iyakai ganin mara gani masu ganin baka bari ba. Ya majinginar gajiyayyu shehu ka wuce magana sannu baba. A ya faruwar fararru cikamakin su a ya tafiyar tafiyayyu ka an rufe su a ya mai gidan miƙaƙu da na gasassu fahimtar ka ba zai yi wuta tafiya ba. Ya majinginar
neman ƙarin bayani za a yi tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka 0803-34-50-57. Da tashi da tsayuwa da zama ka haɗe su, da motsi da kamewa duna haɗe su, da duba da kin duba duna kashe su, gaba ɗaya ba kowa sashe baba. Ya majinginar gajiyayyu, shehu ka wuce magana sannu baba. Uban mara uba ya kake ne ka faɗa min, sanin asalin ya kake ne ka tila min. Waya cikin halarar ka kan naɗa min domin na zama original ba kwafi ba. Ya majinginar gajiyayyu, shehu ka wuce magana sannu baba. Magariyar tukewa tuta bara sauka, mafari abin farawa ba nikinka, gida da waje duna tafin kafarka, sarautar ka ta wuce haka ma ba ba. Ya majinginar gajiyayyu, shehu ka wuce magana sannu baba. A yanin zuwa ganin su kan nitsani, cikin kananar da ana farko kasani, da